Ka ce cushe ce yau mai cushe ce. Na gaya miki gaba da yau saka raka sai ne fadar da Hausawa Da Igbo. da Yorubawa da Igbo gaba da ya so an kuwa saka sa sigari da goro. Kai za ta fashe anjiman na. Akwai molewa yau. Kai ma Hausawa yau saka isa ya sai. Allah ya da ni. Ko ina godiya ba dan taba. Mini na faruwa. Mini ya faru. Kamar da mana mini ya faru. Wai ku kyale shi bari zai dawo. Mini ya faru. Saya mini ya faru. Wallahi Yaro Hausawa mini ya faru. wallahi kuɗi ne mahaifinmu ya fiti ya ban mana. Wani bai san me zan yi da su ba. Me saka ni da su ba. Mini ka saya. Yanzu idan akwai wani abu da za ka bani, ka bani kawai. Na gode. Sama duko. Na Luzaran gode. kai zana yi je maka. Ya kira mushi. Zai. Kudi ne ya samu. Dalla. Kuɗi ya zauna kenan. Kudi ya samu. Mutumin na Da yake faruwa? kudi ne nan ya samu. Dalla. A sai wani yaro ba sai da wayo. Kudi ne nan miliyan guda. 1 miliyan. A cikin wani jeka. Wajen rasa yadda saka idan. Ka ce mun yi kuɗi. A rasa yadda saka idan. Saya mana. Washo. Saya. Hausa ko dan iska ne. Waya da fa. Waya da fa ni waya da na sani. Waya da.